Gwamnan Kano Abba Yusuf ya shawarci matasa da za su yi zanga-zanga a garin Kano cewa da su nuna wayewa, kada su yi zanga-zangar da za ta kawo tashin hankali da asarar rayuka da dukiyar al'umma a cikin garin Kano. A yayin da ya ce shi ba za su hana matasa su yi zanga-zangar lumana ba a cikin garin Kano, amma yana gargaɗi da kada su kawo tashin hankali. Sifetan 'yan sanda na ƙasa ya shawarci matasan da za su fito zanga-zanga cewa su bayar da information ɗinsu ga 'yan sanda kafin su fito zanga-zanga, a yayin da wasu kwamishinan 'yan sanda a Anambra suka ce ba za su bar kowa ya fito zanga-zanga ba wanda bai bada information ɗin shi ga 'yan sanda ba. Sifetan 'yan sanda na ƙasa ya shawarci matasan Najeriya da kar su fito zanga-zanga, kuma ko da za su fito zanga-zanga su yi zanga-zanga ta lumana, a amarin da ya kawo cece-kuce tsakanin matasan Najeriya cewa babu wanda zai hana su fito su yi zanga-zanga duba da halin kunci da yunwa da kasar take ciki. Gwamnan Kano Abba Yusuf ya shawarci matasa a Kano da su nuna wayewarsu da kwarewarsu wurin kawo ci gaba da zaman lafiya a arewacin Najeriya, da kada su yi zanga-zanga da za ta kawo fitina, bayan da sojojin Najeriya suka gargaɗi matasa cewa kada su fito zanga-zanga a Najeriya, al'amarin da ya kawo masu sharhi daga ciki har da Bulama suka zargi sojojin Najeriya cewa ba hurumin su bane su fito su yi maganar zanga-zanga a cikin ƙasar Najeriya. Su hurumin su shine su kawo ƙarshen matsalar tsaro da take addaban arewacin Najeriya, kama da talauci da yake damun kasar. Matasa dubbai sun yi dandazo kuma sun fito domin nuna rashin goyon bayan gwamnatin Najeriya, da dubban matasa kenan suka fito a garin Kano domin zanga-zangar lumana, bayan da 'yan sandan Najeriya suka yi yunkurin gargadin matasa cewa kada su yi zanga-zanga da za ta kawo tashin hankali a cikin Najeriya. Dubban mutane kenan suke tafiya domin nuna goyon bayansu da ƙungiyoyi da suka tsara zanga-zanga cewa babu gudu ba ja da baya. A 1 ga watan Agusta lalle ne matasan Najeriya za su fito kuma za su nuna ma gwamnati bacin ransu, kama daga manyan birane zuwa ƙanana, duba da yadda ake cikin matsala ta yunwa da rashin aikin yi da hauhawar farashi wanda ya ki tsayawa har yanzu a cikin Najeriya. Fiye da mutum miliyan 250 suna cikin yunwa a wani rahoto da kungiyar duba da haƙƙin tattalin 'yan adam ta Najeriya tare da talabishin ta Motivational Success suka yi. Matasa a Kano sun bayyana cewa ba za su fasa fitowa domin nuna bacin ransu ba ga gwamnatin kasar Najeriya na yadda ta kasa kawo ƙarshen hauhawar farashi tare da kasa samar da aikace-aikace ga matasa. Gwamnan Kano Abba ya bayyana ga matasa cewa shi gwamnatinsa ta Kano ba za ta hana kowane matashi ya fito ya yi zanga-zanga ba, tunda doka ta ƙasa ta ba da dama a fito a yi zanga-zanga, amma yana kira ga matasan da su nuna wayewarsu, kada su yi wani abu da zai kawo koma baya ko duk wani abu da zai kawo asarar dukiya da rayukan al'umma a cikin garin na Kano. Kuma yana kira ga matasan Najeriya ga baki daya da su yi zanga-zanga ta lumana, kada su yi zanga-zanga irin ta tashin hankali.